Na san kyawun bukatata, kada ki duba masoyanki, ni kawai ki ban yarda. Kewa batun ƙauna zuciya kuma ta nuna, ni kice mini kin yarda inuwar ki na ɗan zauna, kuma ina da dalilina wanda zaki ji tausaya. Bara batun kallo da ido don abin na adamuna, ga ashi so bai jin haƙuri sai idan rai kwai ƙauna. A cikin rai kin zauna, ni kawai ki ban yarda. Inda ki kai zambi iki na zamo ta makar yaro, daure gunki ki bani guri dan na zama to tauraro. Kin ga in kika yanta ni yanzu ni na bararo, so yana sakarai ta fasa kanki na zamiro. Yanayi na ayata in za muki na zo ki sauraro, kada ki ce ba kya so na, ni ki ce mini kin yarda. Me yasa ne ina ga kamar ba ki so mi soyayya, ko kina so ne sanadi na ki in kwanta riya. Dan a ido na aza ya rufe kuma na kasa ganin hanya, kada ki canza amin yanayi ba ni so ni jayayya. Kudiri na ani amsa min niya mai tarbiya, da a ce da kudi aka sai da sanki bai min tsada. Duka tunanina ya kasance akan kiki bani, banda ƙauna yake saka zuciya ga teroni. Kada ki juya rashin ki zai sa na tira kunne ni, inuwa ta ki nake bukata na ce in zauna ni. So misalin dare da rana da safiya mai walidani, fara'ar ki ta sa na ji daɗi na san da cewa kin yarda.